Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu ta wannan gidan talabijin mai albarka Qausain TV wadda ake malakabi da madubin zamani. Abinda na gani a wannan gidan talabijin ya tabbatar mana da cewa wadda suka assasa wannan gidan talabijin sun assasa shi ne akan turba na ƙoƙarin ganin sun watsa abin da ya shafi labarai da abin da ya shafi ilmantarwa ga al'umma waɗanda ke kallon wannan tsari ko tsare-tsare da shirye-shirye na gidan talabijin nan. Don haka nan gwargwado da farko ina ma wannan gidan talabijin barka, ina musu murna, ina musu addu'a da su da wanda suka assasa wannan gidan talabijin. Ubangiji Allah ya inganta wannan niyya. Ga masu kallon su da mu gaba ɗaya yana da matuƙar muhimmanci mu gane harkoki na ilmantarwa da watsa labarai kamar yadda muka gani a yau ya tahallaka ne dole ga waɗanda ke yawo suna tattara irin waɗannan bayanai da labarai da tsare-tsare waɗanda za su ilmantar da mu da ɗiyanmu da al'ummanmu da gidajenmu a faɗin inda duk wannan talabijin ke kaiwa, tare da fatan Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya albarkaci gidan talabijin ɗin da ma'aikatansa. Allah kuma ya albarkaci waɗanda ke kallon shirye-shirye da tsare-tsare na wannan gidan talabijin domin samun shiriya, amfani da ilmantarwa kamar yadda muka faɗa a yau da kullum. Allah Ubangiji ya ja kwana.